I'm actually here because I want to marry Godia. Godia, you have converted to Islam. You are now a Muslim. I'm sorry. You will pay me every kobo I have spent on her. If you are ready and okay by that, then we can talk marriage. Haba Abdul, wai ka rasa wacce zaka ce kana so sai ƴan arna masu fitsari a tsaye. Wannan auren ba dan kuma yake son yi shi ba illa dan yi taimako. Akwai wani hadisi na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da yaga ana aikata wani mummunan abu ya ji bai ki wannan abun a cikin zuciyarsa ba, to za su yi tarayya da mai aikata wannan abun a cikin zane. Mutum da addininsa, daraja da soyayyar Allah su ƙara tabbatuwa ga babban bawansa mafi daraja mafi ɗaukaka, annabi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ka yaƙi da harshenka domin ka tattago mutane daga kan mummunan hanya ka ɗora su akan kyakkyawa. Ka yaƙi da ƙarfinka don ka saka mutane akan kyakkyawa. In hakan bata samu ba, mafi raunin imani shine ka ƙi abin a cikin zuciyarka. Mutum da addininsa. Fitaccen kamfanin shirye-shiryen fina-finan Hausa, kamfanin da ya samu shaidar makallata Salisu Charlie Enterprises da take mai wannan lafazi, mutum da addininsa. Wani irin wulakanta kai ne wannan? A ce ki fifita bariki gidan iskanci akan gidan mahaifanki. Allah da zuma duk matan da su ba sai ka zo nan zama. Kanwarsa ce. Kanwa ka ta ina? Ka san kanwa kace ka bata? Ke kin san su? Ni ba san su. Masu sata mutane ne. Kamata wai sai an faɗa min yadda zan saka kaya. Ki duba kawaye na fa yadda suke fantama amma shi kwata-kwata abba bai waye ba. Da tarbiya in ba koyar addinin musulunci ban zaci. Tsarinsa kan ma'aunai na sirri, kirkira ta fidda sako. Rayuwar soyayyar musulmi da kirista, fitilar haskawa masu ƙin gaskiya tuntuɓan ƙashin gabansu, nuna tasirin taimako akan wanda yake cikin tsanani ko ɓacin rayuwa. Rayuwar da masu zaman kansu take cakuduwar faruwa. Mutum da addininsa. Kaduwar gigi cewa cikin damina mai guguwa, kunsassun darasai ta hanyar nuna adalci da gaskiyar musulunci da jerin ma'anoni da manufofi kan hanyar ilimi. Ku tallafi wanda ya zama bashi da shi, ku biya bukatarsa. Ko kuma Allah zai sa kuna da wata bukata a wajen ubangiji shi ba biya mu. Mutum da addininsa. Nan fa ba rikici, kowa yayi abin da yake so. Shikenan asiri ya. Mutum da addininsa. Daukar nauyin shirin babu jogani, ingantaccen gini ta fasalin shirin fina-finan Hausa. Salisu Charlie da shirin mutum da addini, shiryawa daga aikin Nazir dan Hajiya. Tsammanin shiri mai ingancin gani, mutum da addini, wanda ya bada umarnin shirin ya fito da kammaluwar gamsarwar makallata, Hussein Ali Muhammad. Mutum da addininsa.